Ka da lafiya? Dariya me kake ne? A Ingila ne karatu. In kai karatu a Ingila kuma sai ka dame mu. Na san mu mutanen banza. Look at now, we are graduates ba mutanen banza. Allah ya baku hakuri. Assalamu alaikum. Assalamu Salisu, barka da zuwa. Ga Maryam nan ga mata abin da ka yanke a zuciyar. A raina na yanke shawarar na aure ki na kai ki gidana na killace ki. A yanzu ban shirya aure ba. Lafiya Maryam, akwai wata matsala ne? Eh to, akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma. Okay to umma faɗa mana me matsalar ne? Duruwa bace ba zaura ce ƴaƴa har uku. Allah ya isa. Ka zo kawai zuwa daura muku aure da ita. Ni? Kare su duk ne. Wallahi da in yi aure a haka gwamma mutu ban yi aure. Wannan ba wani bakon abu bane, a wata duniyar an yi abin da ba irin wani. To kai Sadiq, ka dai ji abin da malam ya. An fasa yi. Malam Adamu, kai ya kace? Liman dai maganan nan dai a batta iyana. To ai ni babban matsalan jiran ne ba na so.